zuciya ta da sasanki kika yi mini albishiri. Ina zo gidanku da ƙaunarki kika yi mini alƙawari. Kin ce da shiryawa aurenki maganarki kamar sukari. Abinda na so zan baki nata ne alƙawari. Kwalliya yar baby yau zan fasa bankina in tura kawa a yau magana gidan ko a tattauna domin a karɓar aurenki zan yi murna mai suna zan kai sadakin aurenki ki bani dukan kauna. Ni fa gidana zan kai ki ranar bikin muke hau doki in tare miki rana shara da wanki zan miki mai zama da limana goge tayil zan miki in kaɗe miki yana.